ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته barkan mu da saduwa wannan masallaci mai albarka Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri yau cikin taimakon Allah muna yammacin Juma'a 9 ga watan Jumadal Ula shekara ta 1447 wanda ya zo daidai da 31 ga watan goma miladiya ta 2025 insha Allah ta'ala karatu min littafin al-adabul mufrad na Imam al-Bukhari muna babu ma jaa fi da'watin nabi zamu tashi hadisi na 672 Imam al-Bukhari yace haddathana al-Makki قال حدثنا عبد الله بن سعيد بن أبي هند أنا عمرو بن أبي عمرو عن أنس قال أنس بن مالك الله قال مسجد دايكي تشيوا سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول yace da kunni na ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi manzo Allah yana cewa ya Allah ina neman tsarinka daga damuwa wal hazan da kuma bakin ciki Allah ka tsare ni daga damuwa Allah ka tsare ni daga bakin ciki abu yana iya samun dan adam ya sa shi a damuwa abu yana iya samun dan adam ya sa shi a bakin ciki da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana roƙon Allah ya tsare shi daga damuwa ya tsare shi kuma daga bakin ciki wal ajaz sannan ya ce Allah ka tsare ni daga kashi abinda zan iya yi ya kamata in yi amma kuma in samu raunin jiki da ba zan iya yi ba in kasa yi in gagara himmatuwa zuwa ga Allah ka tsare ni wannan abin ko dai abin da ya shafi bautar Allah ko kuma abin da ya shafi neman abin da mutum zai ci wal kasal sannan ya Allah ka tsare ni daga kasala ya kamata in yi yunkurawa in yi abu amma kuma sai in gagara yi saboda raunin jikina wal jubun ya Allah ka tsare ni daga ragwantaka aljibun diddu shaja'a shine kishiyar jarumta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun sha fada ba rago bane duk sahabbai kansu suna da yakinin duk cikin su ba taɓa yin wani jarimi babu wani jarimi irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai na ibn abi talib yake cewa idan yaki yayi yaki abubuwa suka rincaɓe tsanani yayi tsanani yace dukkan mu sahabbai bayan annabi sallallahu alaihi wasallam muke komawa mu neman mafaka saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kai gayya ne muna iya tattaruwa gaba ɗaya mu kowa bayan manzon Allah idan abirin cabe a gaban mu sai manzon Allah yayi clearing hanyar gaba ɗaya sannan mu fito mu ci gaba da yaki amma shi kadai yakan yi tsaya tunkara adadin mutanen da mu in muna tare da shi da yamma ba za mu yi tunkara ba duk da haka manzon Allah yake roƙon Allah ya tsare shi daga aljubun Allah ya tsare shi daga ragwantaka wal bukul mazala ya ce Allah ka tsare ni daga ruwa malamai suka ce abin nan ruwa shine kishiyar karamci idan mutum na da kyauta yana bayar da abin da mutane ke bukata idan yana da rara ko kuma yana da bukata amma yakan yi haƙura ya bayar don wasu su mora shi ya haƙura in ba zai cutu ba wannan shi yake cewa karamci wanda yasa Allah ya bi mutanen garin Madina cewa wa yu'thiruna ala anfusihim wa law kana bihim khasasa Allah ya ce suna fifita bukatar wasun su mutanen garin Makka sun zo babu matan su babu gidajen su babu dukiyar su a garin Madina amma mutanen Madina suka fifita bukatar mutanen Makka akan bukatar su da haka abin nan rowa shine ya zama mutum yana da bukatan abu a wajenka kana da rara ka bashi sai ka ki bashi sai a ce kai ruwa sannan larabawa suna ganin idan mutum ya zama marowaci to a cikar kamala dan adam wannan mutumin yayi kashi balarabe baya son ruwa ya tsani ruwa shi balarabe ka zama mai kyauta ma shine
ka zama mutum. Ibn Jud'an wani mutum da aka yi kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama annabi. A garin Makka ya rayu, mutum ne mai matukar kyauta kuma mutum ne mai bala'in arziki. Wata rana Aisha ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah, yanzu duk irin abin da Ibn Jud'an yayi ba zai amfane shi a lahira ba? Manzon Allah ya ce, ya Aisha, bai taba cewa rabbi ghfirli khati'ati yawmiddin ba, bai taba cewa ya Allah ka gafarta min kura ko yana ranar tashin kiyama ba. Ibn Jud'an shine mutumin da yake da gidan saukan baki, komai da zaka bukata a matsayinka na bako an dauke maka, ruwan wanka akwai masu dafa maka. A ka'idar gidan bakinsa shine ba a kashe wuta a gidan 247 iza itace kawai ake yi, ba maganan wai yau sati a kashe wuta ta huta ko a kashe mutane su huta, babu. Masu girkin safe za su wuni suna girki, masu girkin da su karbe su, ko babu masu cin abinci sai an dafa an ajiye in case gari yana wayewa ana ƙara dafa wani abincin, da haka kawai wuta ake izawa sai a yi wata babu ran da za a kashe wuta, kawai iza wuta ake ana ta girki, ana dafawa ana sauki, ana dafa ana saukewa. Sannan shine mutumin da ya ɗauki ɗawainiyar shayar da mutane da suke zuwa aikin hajji na jahiliya a wancan lokacin ruwan Zamzam. To da haka duk wani abu da ya kamata a ce mutum yayi na kyautawa da karamci yayi. To amma da duk wannan kuɗin shi da ya kashe maƙudai ɗin, shi abin da yake bukata ba wai yana bukatar lada a wajen Allah bane, dan lokacin arne ne shi, kawai bukatar shine a gari a dinga faɗa cewa babu wanda ya kai shi kyauta. An faɗa shikenan, a faɗi cewa ba wanda ya kai shi kyauta, ba wanda ya kai shi karamci. To balarabe na san haka, kuma wannan kyautar da karamcin sun gado shekarun babansu annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Yakan da ya ga baki yayi sauri ya je ya samu matar shi, to nayi baki, ya je samu wani dan marakin sa, faja bi ijlin samin, ya samu dan marakin sa mai maiko mai kitse, ya ka fa qarrabahu ilaihim qala ala taakulun, ya gabatar musu da dan maraki gashashin, yace me yasa ba za ku ci ba? Suka yi ga alaman dai ba masu cin bane. Fa wajasa minhum khifa, sai ya tsorata da su. Qalu la takhaf, suka ce kada ka tsorata, ba wajenka muka zo ba, an tura mana zuwa garin Annabi Lut, garin Sadum, zamu je mu kashe su. Da haka kaga gado ne shi karamci da karan baki. Annabi sallallahu alaihi wasallam haka shi ma yayi taso da wannan karamci tun kafin ya zama annabi har ya zama annabi. Idan manzo Allah yayi bakon yana sanin cewa lalle ya zo hannun mai karamci. Da haka malamai suna cewa shi kyauta, akwai kyautar da halitta ce a jikin mutum, akwai kyautar da kawai halitta ce. Zaka samu mutum haka Allah ya shi mutum ne mai kyauta, shi bayi da ruwa, tun yana karami in aka roƙe shi za ga ya ba wa wansa, ya ba wa kaninsa, in yarinya ce ko yaro za ga ya sa a bakin yaro, ka ci bani zai baka. Akwai wanda shi kuma yana karami da kan kawo shi zai boye. Akwai wanda shi kyauta ɗabi'arsa ne, ɗabi'ar shi ne, ko ya so ya yi ruwan ma ba zai iya ba, tunda a Allah ba da ruwan ya halicce shi ba. Akwai wanda shi kuma malamai suka ce yana yin kyauta ne dan yana tsammanin kai ma zaka masa in return. Zai baka ne dan yana tsammanin wataran zaka masa rana. Da haka yanzu shi kaman bashi yake baka, wataran zaka biya shi. Akwai wanda shi kuma yana bada kyauta ne saboda wani abu da yake ganin bayan za ka yi masa alfarma a rayuwa ya baka, wani kuma yana maka kyauta ne saboda wani alfanu nashi, kai ma kana masa, shi ma bari ya maka. Ba ni in baka ba ruwa bane, ka bani shas ni ma zan baka. Da haka malamai suka ce kyautar da tafi karamci ita ce kyautar da zaka bayar ranka yana so, ranka yana kauna, baka takura ba. Shi yasa Allah madaukin sarki yace yas'alunaka ma za yunfiquna qul afu, sabai suna tambayin koyi menene za su ciyar, sai Allah ya ce ka gaya musu ciyar da raran abincinsu na bukatar su na yau. Idan kana da cefane, kana da kuɗin da ya ishe ka bukatar ka ta yau, to abin da ya ɗoru a kai raran shi yake so kai kyauta da shi. Mu gane bambancin kyauta da sadaka. Sadaka kana yi ne don neman lada. An gane, innama nut'imukum liwajhillahi la nuridukum jaza'an wala shukura. Muna ciyar da ku ne domin Allah, ba mu bukatan sakamako a wajenku, ba mu bukatan ku gode mana, dan Allah muke yi. Wannan sadaka ce.
lada kake nema a wajen Allah. Ita kuma kyauta kana ba da ita don ka samu soyayyar wadda ka ba shi kyautar. An gane? Ka ba shi ne don ka samu soyayyarsa, ba wai don ka samu lada ba. Taɓa kasan batirin kaɗan yau ba. Ka ba shi ne ba wai don ka samu lada ba, shi soyayyar shi kake nema. Sai kinka ne kana so ya baka ya, za ka dinga da mai hannu ƙasa ya ko? Musa za ka dinga hannu ƙasa, yan ka zo gaishe shi abin da baka ba babanka mahaifi ma za ka iya ba shi. Dole ne. Baba fa baba yana gida ba shi ba, an zama ba baban yarinya ba, to ya haka kuma ba yana son yarinya ba dole ba da kudi ba. Kaga wannan ai daga ran da baban ya ce ba zai bashi ba zai ƙara bashi kudi babu. Kyauta da kudi da ake bayarwa na kudin zance an je hira da katin da ake tura wa yarinya ai ba dan Allah bane. Mahaifiyarka baka bata amma ka ba wa yarinya soyayya da kake nema ai. To da haka akwai wadda malamai suka ce akwai wadda ɗabi'a ce, akwai da kuma kana ba in return na wani abu ya same ka. Sannan iya kyautar ka malamai suka ce iya alamar imaninka. Iya kyautar ka ga bayin Allah iya alamar imaninka, saboda mai yawan kyauta da sadaka yana kyautawa Allah zato ne. Wanda ya tabbatar da in ya bayar Allah zai bashi yana da wannan imanin ba zai ruwa ba. Manzala ya ce ma min yawmin yusbihu fihi al-ibad, babu wata rana da garin Allah zai waye wa bayin Allah illa wa malakani yanzulan. Manzala ya ce face akwai mala'iku guda biyu da za su sauko fa yaqulu ahaduhuma, ɗayan su zai ce Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ya Allah dukkan wanda yake ciyar da duke shi Allah ka maye masa gurbin abin da ya ciyar. Wannan imani ne. Wa yaqulu akhar, ɗayan zai ce Allahumma a'ti mumsikan talafa, ya Allah wanda ya rike kibar Allah ka gadan mai asara talauci. Mai imani da Allah sosai ne zai na ganin in na bayan Allah zai damu da shi. Amma wanda bai gama nutsuwa da Allah ba zai ce kai da rike na wanda ne Allah ma ya rike na shi. Mana duk mai bayarwa baya rasawa. Manzo Allah ya ce ma na kasar sadaqatun min malin, da dai ba a taba yi ba tarihin duniya wai sadaka ta rage dukiya, ba a taba yi ba. Da haka za ka samu mutumin da yake da kyauta mutane suna kaunar shi suna son sa, kullum kofar gidan shi akwai bayin Allah, ana son shi ana kaunar sa. Amma wanda yake da shi sama da na wancan baya bayin Allah, za ka samu mutane ba su son shi. Idan musiba ta afka masa babu wanda zai jajanta masa. Da haka manzo Allah ya ce Allah ka tsare ni daga ruwa. Wadala idain, manzo Allah ya ce Allah kuma ka tsare ni da nauyin bashi. Bashi ya min nauyi yayi yawa a kaina an gagara biya. Shi bashi bukata ce take sa mutum ya ci, wanda shine al-aslu fi din. Ba yadda ka ci bashi baka da bukata ba. Dan malamai suna cewa magabata ba a taɓa samun lokacin da mutum bashi ya dame shi a rayuwarsa ba, face wani abu na sashin hankalinsa sai ya bar jikinsa, kuma ya tafi nan ba zai taɓa dawowa ba. Musamman lokacin da mutum ke bin ka bashi ya tambaye ka ka bashi bashinsa kuma ba ka da abin da za ka biya shin, tashin hankalin da za ka shiga sai ya tafiyar da wani sashin hankalinka, ya tafi nan ko ba zai dawo ba. Shi sa'ai dole sai ka sa a ci shi. Manzo Allah ya ce Allah ya yi alƙawarin taimakawa, ya ɗaura wa kanshi da kanshi taimakawa mutum uku. Na farko mutumin da ya ci bashi, dole ta sa ya ci bashi kuma ya cire da niyan zai biya, Allah zai bashi abin da zai biya. Da mutumin da ya aure dan ya kame kansa, Allah ya alƙawarin zai taimaka masa. Da mutumin da ubangidansa bawan da ubangidanshi ya ce ka je ka nemo abin da za ka fanshi kanka, Allah zai bashi abin da zai bayar. Da haka manzo Allah ubangiji ya tsare shi da bashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bukata ta kan sa manzo Allah ya ci bashi. Ana samun daidai kun Rasul manzo Allah ya koma ga Allah
silken shi yana wajen wani makwabcin shi ba Yahudi wadda annabi ya bashi silken nan jingina, manzo Allah ya karbi abinci a hannun ba Yahudan ya ciyar da iyalansa har manzo Allah ya rasu duke shi ta kai baraba ta zo ballantana ya biya wannan ba Yahudan dabinan da ya karba ya ciyar da sa Aisha. Da haka daga baya dukiyar manzo Allah ta zo Abubakar Siddiq ya biya wannan ba Yahudan dabinan sai ya karbi silken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da kanshi annabi yake cewa inda a ce ubangiji zai maida min dutsen Uhudu ya koma gwal, dukkan shi ya koma gwal, manzala ya ce da babu dinari ɗaya da je kwana a gidana. A ranar annabi ce zan rabe muku shi gaba ɗaya, zan dinga wane karɓa, wane ɗiba, wane ungu, wane ansa, wane karɓa. Manzala ya ce sai dai ɗan dinarin da zan ajiye dan biyan bashi. An fahimce ni? Dan biyan bashi. Annabi akwai lokacin da yakan ci bashi dan bukatarsa, kuma galibi amma basussukan da ke kan manzon Allah zaka samu basussukan mutane ne. Idan ka samu manzon Allah ɗabi'a shi kace mishi ya manzo Allah gidana babu abinci, in akwai abinci a gidan shi annabi zai haƙo da ciyar da matan shi ɗauka ya baka. Idan ba yi da abinci ya ɗauki kuɗin abincin ya baka. Idan yana tsamanci samu waje ka zauna ana kawo mishi zai haƙura da nashi buƙatar da yake da shi ma iyalinsa ya ɗauka ya baka. Idan babu wani da ce ka je ka samu wani mai shago ka ce injini ya auna ma alkama kaza ko sha'iri kaza ko dabino kaza ka ce mishi ni zan biya shi kuɗin, annabi zai auna ma ka je ka ciyar da iyalanka shi bashin akan shi yana samu sai ya je biya. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghithu. Annabi mun goye wa annabin nan namu, alhamdulillah. Da haka manzo Allah ya ce dala iddain, Allah ka tsaye da nauyin bashi ya mun nauyin da bazan iya biya ba. Wa galabati rijal, Allah ka tsare ni da rinjayen mazaje. Kenan a samu wasu sun yi rinjaye a kaina ko a filin yaƙi, ko kuma a samu wasu su yawan su ya dinga tsorata ni. Allah kar ka sa maza su fi ƙarfina ko a yaƙi, ko kuma sun tinkaro ne ya zama kwarjinin su ya sa su fi ƙarfina. Ya Allah kada ka nuna min wannan ranan. Ko ba a taɓa ba annabi ya taɓa tsoron mayaƙa a filin yaƙi ba. حديث 673 حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب قال حدثنا خالد بن الحارث قال حدثنا عبد الرحمن المسعودي عن علقمة بن مرثد عن أبي الربيع عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أبي هريرة الله كرم سيدا يتشي كان من دعاء النبي na daga cikin addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yawaita yi a rayuwarsa shine Allahumma ighfirli, ya Allah ka gafarta min laifuffukana. Wasu laifuka yake da shi, inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Annabin da aka ce in ma kayi laifin a baya an yafe maka, in ma zaka yi a gaba ma an yafe maka, to ta yaya kuma maganan ya Allah ka gafarta min yazo? Mun faɗa satin da yace muka ce manzo Allah yana yin wannan ne tawali'u ga Allah. An yafe masa ma yana ƙarunna Allah cewa shi mai laifi ne dan tawali'unsa. Wasu malamai suka ce annabi yana yi dan ya koyar da mu ba wai dan shi na da buƙatar gafarar ba. An fahimta? A aqidar ahlus sunna manzo Allah ko saga'ir baya yi. Ƙananan zunubai annabi ko ƙanana baya yi. Ƙananan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya yi. Da haka ma qaddamtu, ya Allah laifukan da na gabatar a baya ubangiji ka gafarta min. Al-ghufran shine a lullube shi yasa yake cewa mighfar, kwalkwala da ake sawa kai, helmet, hular kwano, kaga tana rufe kanka ne ai. To al-ghufran shine Allah ka lullube mun laifuka na. Shi kuma Allah mai karamci ne, Allah baya lullube laifin bawa kuma ji lahira ya ce bari a bude. A kai ne kake da wannan tunani, kai ne kake da wannan. Amma ya Allah zai rufe abu a nufin ya rufe dan saboda kai da tuzar ta kada shi kuma ji lahira ya ce bari ya bude. A Allah baya haka. Karimun, Allah mai karamci ne. Da haka ya Allah duk laifukan na gabatar Allah ka yafe min. Wa ma akartu, Allah laifukan da zan yi na jinkirta yin su kafin ma na yi su Allah in ka kaddara min zan yi, ubangiji ka gafarta min. Wasu malamai suka ce anan Allahumma ighfirli ma qaddamtu, Allah gafarta min abin da na gabatar a baya min al-khataya wadh-dhunub, na kurakurai da zinubai ka gafarta min. Wa ma akhartu, Allah idan a gaba akwai
wasu sunnoni da ina yin su na ibada da zan samu sakacin da ba zan iya yi ba, ya ubangiji ina roƙonka ubangiji su ma ka gafarta min kan nayi sakacin barin wannan sunnonin. Ko kun fahimce ni kuwa? Tunda ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake addu'ar, da haka in annabi misali a da Allah ya ce mun yafe maka abin da za ka yi a baya, in misali annabi kafin ya zama annabi wanda bai yi ba Allah ma ya bashi isma, Allah ya tsare shi, in annabin yayi ma to ya ma yafe masa. Sunnonin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi idan wani abu ya dau hankalin shi ko shagulgulan yaƙi ko shagulgulan ɗawainiyar al'umma ya sa bai samu yayi ba, tana gun ubangiji ya yafe masa kafin ma lokacin su yayi. Wa ma asrartu, Allah abin da na ɓoye cikin zuciyata ubangiji ka yafe min. Dan adam kai ne baka ganin abin da yake cikin zuciyar mutum, Allah yana kallo. Ya'lamu khayratal ayni ma tukhfi as-sudur. Ubangiji ya san idan kina ha'inci kuma ya abin fatan ku suke ɓoyewa. Duk abin da yake Allah sani. Abin da yake cikin ran kowa Allah sallallahu alaihi wasallamikum ya so wallahi wa tazira qulubikum wa amalikum. Manzo Allah shi kaidar Allah shine baya kallon surarka da gangan jikinka, ba wai Allah baya kallo a ce Allah baya gani, a bai kallon wanda ba kake yi, sai dai idan kana aiki ubangiji yana kallon zuciyarka ne, da shi Allah zuciyar yake gani, da nan ne zai yi rashin ɗinka, da wannan zai scoring ɗinka. Idan har kana da ikhlasi kana yi dan shi, Allah ya baka lada gwaggwaba. Idan har baka yi da ikhlasi ba, ubangiji ya watsa ma kayanka. Allah tsare mu. Wa ma alantu, Allah da laifukan da na bayyana na yi a fili ubangiji ka gafarta min. Da kan yi laifuka a boye, da kan laifuka a fili. Amma da yin laifi a boye ba, yin laifi duka ba. Amma da wanda ya laifi a boye da wanda ya laifi a fili ya fi dama wanda ya ɓoye. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah maɗaukin sarki bai gafartawa ba wanda yake yin laifi a fili, saboda shi yana mujahara da Allah, yana nuna mutane cewa Allah ya hana gani kuma ina yi kamar Allah ya abin da zai yi ne. Kuma a Samarkandi yake cewa ka kula da wani sirrin ubangiji fa, duk wani abin da kaga Allah ya hana a lafiyayyen hankali da bai jirkice ba, ɗabi'a ma ta yin abu. Ɗabi'arka tana lokacin da kaga mutum ya zama ɗabi'arsa ta daina ƙin abin da ba kyau a shari'ance, ƙwaƙwalwarsa yanzu ta juya ta koma tunani ba irin na mutane ba. Misali, ka ɗauki zina. A ɗabi'a ta lafiyayyen hankalin ɗan adam, don Allah in ba mahaukaci ba, mutum zai iya ya zo tsakiyar layi, tsakiyar titi ya kasance da yarinya ce? Wannan ko da ku bai da addini, ai abin ta ba ɗaba'u, ɗabi'a tana ƙin abin. Wani abu ne da ko dabbobi ma da suke yi, kai za ka ga abin in ka ga ana yi za ka ɗauke kai, dabba ce fa ke yi, amma za ka na ganin da zai yi su yi a ɓoye da su yafi. Dabba fa, balantana kuma ɗan adam. Haka giya, mutum ya ɗauki kwalba yana sha, kuma yana sha ya fara tangaɗi, ai ka san ɗabi'a ta saba wannan abun. An gane? To duk washi sa manzo Allah ya ce wal ithmu ma haka fi nafsika wa karita an yadali alaihi nas. Shi fa zinubi shine abin da ranka baya so. Ko ya kai ranka ya so zunubi, Allah bai tsara haka ba. Kawai zaka ji dai kana da yi ne kawai a babun dole, dan ka sa kanka sai ka yi, amma kai ma baka jin daɗin abin. In ka ji daɗin shi ma kana gama za ka yi bakin ciki. Wai amma duk na biyu da bai ko dama dole ka ci mana, amma wai in matan shi aure ne, in ya mu'amala ta baya jin bacin, wai me matsala na Abu Batul fa wallahi har mafita yake ne ma, in ba shi fatawari yadda zai jin baki
ciki fage ko ya ba shi fatawar yadda kenan zai dina ɓatar zai da damuwa kenan yayi zina ya hayyu ya qayyum Allah ka tsare mu da haka shi sabo kawai in dai ko kana yi gaji ɓaci rai ko ka gama ka ji ɓaci rai tunda abin dama harkar shedanci to wa ma asarartu ya Allah zunuban da ne a ɓoye don ne a bayyane Allah ka gafarta min wa ma anta a'lamu bihi minni Allah da ma zunubin da kai kafi ni sanin sa akwai lokacin da bawa yakan saba wa Allah bai ma san ya saba wa Allah ba kuma yayi sabon a tunanin shi yayi daidai amma ba daidai bane malamai suka ce na daga cikin tashin hankalin da dan adam zai fuskanta ya je lahira da ayyukan da yana tsammanin daidai ne yana tsammanin Allah ya bashi lada sai je ga shi ba shi yasa Allah ya ce wa qadina ila amirin amma bajana ban Allah ya ce ranar kiyama akwai mutanen da zamu tattaro ayyukan su mu tara gaban su za su na ganin kamar aikin kirki suka yi Allah ya ce sai mu maida shi dura mu sheke shi Allah ya ce haka zamu yi da aikin nasu in ma dai aikin bai dace ya karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ko an yi aikin babu ikhlasi dukkan aikinka in za ka yi saukan ƙur'ani izu 60 sau 60 in babu ikhlasi Allah ba zai karɓa ba wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa dole ne kawai kai yadda ubangiji ya tsara yadda Allah ya ce ayi da haka Allah madaukakin sarki akwai zinuban da kai bawa kayi wa Allah ma baka san kawa Allah ba misali yanzu annabi Nuhu alaihi salatu wassalam kai Allah madaukakin sarki ya ba mu labari lokacin da aka samu ambaliya da Allah zai halakar da mutanensa kaga ya ce innabni min ahli wa inna hakimi yace ya Allah ga na dana fa yana cikin iyalina kuma Allah kai yafi adalcin masu adalci Allah ya ce innahu laysa min ahlika ya wannan baya daga cikin tawagarka innahu amalun ghayru salih bai yi ayyuka na kwarai ba sai Allah ya ce fala tasalni ma laysa laka bihi ilm annabi nuka ga yayi laifi ba sai yayi ba tambayar da yake ne yayi laifi Allah ya ce kada ka sake tambaya ta kuma daga yau abinda ba kar ilimi a kansa inni a'izuka ina maka wa'azi kar ka zan cikin jahilai strong warning annabi nuhu ba annabi nuhu kaga kenan akwai abin da zaka yi kai bawa ne kai dama shi sama ka zama bawan ai baka sani ba ashe ba daidai kai ba to irin wayannan ne fa manzo Allah ya cewa ma anta alamu bihi minni Allah akwai zinuban da kai ka fi ni sanin su Allah ni ban san su ba lokacin da aka zo yakin badar an kama usara badrin ai wannan fursunin badar din manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi shawaran Abubakar Siddiq sai ya Abubakar ya kake ganin za a yi da mutanen nan ne mun kawo su fursunoni Abubakar ya ce to a karbi fansa mana ya manzo Allah kowa ya biya ku tunda da kuɗaɗe a hannunsu baitul malin mu gwamnatin mu tana buƙatar kuɗi manzo Allah ya ce to shikenan bari shawara sayyidina Umar annabi ya ce ya Umar ya ga za a yi da wannan usara badrin din sai ya ce habba ya rasul a kashe duka a kashe su manzo Allah sai ka san annabi da tausayi sai karkatu zuwa ga shawara sayyidina Abubakar Siddiq washe da safe sai ga manzo Allah da sun hada kai a waje suna kuka Umar yazo ya same su ya ce a'a me faru kuke kuka ku gaya min abin da yasa ku kuka in abin tiya ku ne ma tiya ku kukan idan ma abin ni bai kai sani ku ba sai in yi kuka dan kukan ku Allah ya saukar da afallahu anka lima abinta lahu Allah ya yafe maka me yasa amma ka musu izini a yi fansa sai ce Umar wallahi shawara ka da babba ne ubangiji ya saukar da me yasa an fa yafe wa annabin amma dan Allah ya ce mai yasa annabi sa shi kuka an yafiya ne ta fara zuwa kafin mai yasan amma sai da annabi ya kuka kare da manzo Allah yake tsoron Allah sa to akwai abubuwan da zaka yi kana tsammanin daidai ne kai baka sanya shi ka kuskure shi yasa Allah masarki ya mana karamci yace rabbana la tu'akhidna in nasina
aw akhtana ya Allah kada ka kama mu da laifi idan muka manta ko muka yi kuskure. Idan kai kana tsammanin daidai ne babu ganganci babu sakaci a ciki baka sani ba, Allah zai maka afuwa dan ya zama kuskure. An gane? Kuma a rayuwa ma haka yana iya faruwa da kai, kana yin abu kai tsammanin haka ne sai ya bayyana gare ka ba haka bane. Wannan ya rayuwa ma haka yana faruwa, kai tsammanin in nayi wannan abun fa zai bille, sai ka ga ashe yadda kai mani ne zai ƙara makale maka. An fahimta? Wannan ba sa daga cikin azkarus sabahi wal masa, tana daga cikin addu'aul mutlaqa ne. Duk lokacin da dama zaka yi su da safe da yamma da rana da kowace zaka yi su. Innaka antal muqaddimu antal muakhir. Annabi sai jinjina wa Allah yace ya Allah lalle kai ya Allah kai ne al muqaddim, Allah kai da ka rigayi kowa. Wato dan ka gane Allah fa Allah ne. In kana so ka ba wa kanka wahala shine ka fara kokarin kwatanta Allah da irin kwatance irin naka dan adam. Yanzu ka iya cewa an yi lokacin da babu Malam Usman ba, halata lil insani hinin min ad-dahi lam yakun shay'an madhkura. Allah ya ce shin ya zo wa dan adam lokacin da aka yi lokacin da ba taba ambatansa ba. Yanzu anan adadin yaran duk zama ya fara ga wai mu sani mun ma haka ne. To ka iya cewa to lokacin da babu dan adam ya duniya take, lokacin da babu annabi Adam in ya duniya take, amma ba zai taba yiwuwa ka ce lokacin da babu Allah ya abu kaza yake ba, dan ba a taba yin wannan lokacin ba. Allah yana nan babu lokaci, kai kuma kana kwatanta lokaci ne inda babu Allah. Kun gane kwatance na? Yawwa zaka fara cewa in yanzu lokacin da babu Allah, me kace? Lokacin da to shi Allah yana nan ma babu lokaci. Na? Shi ne Ubangijin, lokacin ma ba lokaci. Shi ne Ubangijin lokacin, lokacin ba lokaci ma. Dan idan aka yi kiyama tashi za a yi babu lokaci yayi. Za a ce kai na fiha abada, yanzu ba maganin lokaci yayi. To da haka shi Allah ba a taba yin lokacin da ma babu shi ba. Lokacin ma an yi Allah, akwai lokacin da Allah akwai Allah babu lokaci. Akwai lokaci shi Allah yana nan, babu duniya, babu sama, babu ƙasa, babu tauraro, babu komai sai shi Allah. Babu komai sai shi Allah. Ita ma babu ita akwai Allah. Babun ma babu ita ma ba ta nan ma akwai Allah. Kai ya hayyu ya qayyum. Wallahi wanda bai ji tsoron Allah ba yayi asara. Wallahi alazim. A wannan watan an yi wani bincike. Wannan watan da muke ciki zai kare yau ko gobe ko? Yau misali zai kare. An gano cewa duniya a iya ƙididdiga da aka wa duniya, an ce duniya tana da shekaru biliyan 3 ne da miliyan 400. Rough lissafi. Daga farkonta zuwa yanzu tana da shekara 3.4 biliyan. Amma ka ji wani abun mamaki, an samu wani tauraron da shi kuma lissafinsa ya nuna yana da shekara 4.2 biliyan, ya samu ma yana nan ma lokacin babu duniya. Kai ne yanzu kake da wata kwakwalwa yar kankanuwa kamar ta kifi, kana magana lokacin da babu duniya ya yanayin nan din yake. Yanzu ba muna yi mu ce lokacin da babu duniya nan din ya yake ba? To akwai halittun Allah da ma babu duniyan masu din Allah ya yi suna nan. Tsakanin shi da duniyarka inda za a samu abin da zai gudu a gudun speed of light tafiyan wutar lantarki sai ya yi 19 billion years daga nan duniya ka yi tare da sauraron 19 billion years kafin ya tare da sauraron da ake magana cewa an same shi sabo. Duk a wannan tafiyar ba a tare da sama fa. Wai ma da ya Allah ka yadda Allah ne? Duka wannan tafiyar fa babu maganin fa an fara hango sama. Ba maganin wannan sama da kake ganin ta kamar kai tsalle ka taba din, duk ba a je kusa da ita ba fa haka. Inda zaka samu wutar lantarki ta yi gudu kamar sai ta yi shekara biliyan 19 kamar ta daga nan duniya kamar tare da wannan tauraron. Sama da ita Allah ne san adadin tafiyan kuma tafiyar da zai kamu a tarar da sama.
scientists suka yi bincike suka samu wannan duwatsun ta existed 400 million years ago. 400 million years. Sai hankali na duniya mata. Wallahi zai yi. Sosai ma? Skeleton na fa to shi yasa ai ake cewa wa ma'antal muqaddim din Allah shine ya rigayi komai. Allah ya rigayi kowa al-muqaddim qadim allazi lam yasbiquhu shay babu wani abin da ya rigayi Allah, kuma ba a taɓa lokacin da babu Allah ba kai ne kake da tunanin cewa ai akwai wani abu lokaci, shi Allah a wajen shi babu wani abu da za a ce wai akwai lokacin da shi Allah babu ba a taɓa yi ba kawai. Wal muakhir Allah kuma kai ne jinkirtacce, kenan kowa zai kare ya barka. Shi yasa yake cewa kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali wal ikram. Duk wani abu in dai halittan Allah ne sai ya kare. Mutum ne zai kare, aljani ne zai kare, dabba ce za ta kare, za a wayi gari babu kowa sai Allah shi kadai, kamar yadda dama an yi shi kadai ne. Allah zai kashe kowa, Allah zai wa kanshi kirari ya ce ni mani mulki yau na waye, sai Allah ya ba wa kanshi ansa, dan ba wanda ma zai ba shi ansa, duk ya kashe mu, sai ya ce lillahi alwahidul qahhar, ya ce ni kadai ne nake da mulki, na kashe kowa. Haka ubangiji zai zama shi kadai, babu kowa, babu mala'ika jibrilu, babu israfil, babu hamalatul arsh, babu kowa, babu komai sai Allah kawai. Da haka shi Allah shine zai wanzu. La ilaha illa anta, ya Allah babu abin bautawa bisa dacewa da cancanta sai kai kadai ya Allah. Hadisi 674. Hadathana Amr bin Marzuq qala akhbarana Shu'ba ana bi Ishaq an Abi al-Ahwas an Abdullah qala kana nabi yadu annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance da addu'a yace Allahumma inni as'aluka al-huda, ya Allah ina roƙonka shirye ni, Allah ka shirye da mu. Kai ma kullun ka roƙon Allah baka ce ihdinas siratal mustaqim so 17 mafi karanci, babu nafila, zaka roki Allah ya baka shiriya sau 17. Ba wanda kuma yace ya shiryar da kai sai Allah. Idan Allah ya shiryar da kai ba wanda zai batar da kai, in ya batar da kai ba wanda yace ya shiryar da kai. Wal afaf, Allah ka bani kamewa daga barna, kamewa daga zunubi, kamewa daga fasikanci, kamewa daga sabo, kamewa daga haƙuri da abin da ka bani. Walgina, ubangiji ka bani wadatar zuciya. Algina malamai suka ce anan ba ana nufin ginal mal, wadatar kuɗi ba. Shi wace ai ba wadata bane ai, kawai kana da kuɗi ne. Allah madaukin sarki yakan iya ba wa ɗan adam kuɗi kuma ya zama an ba shi kuɗin kuma ya gagara samun kwanciyar hankali akan kuɗin. Idan mutum yana da biliyan 10, miliyan dubu sau 10, yana ma'aikacin gwamnati, zai iya ganin 100,000 za ta wuce amma ya karasa ta. Shekwan tsayir yana da miliyan 1000 sau 10, amma in ya samu damar ya saci 100,000 ma zai sata. Wannan yanzu kudin shi kudi ne? Ga kudi ne amma babu wadata. Amma za ka iya samun talakan da ba naira 1,000, wallahi al'azim zai samu daman ya cuci wani naira 10, amma zuciyar shi ta wadatu da dubin shi ɗayan nan, ya haƙuri ba naira 10 nan dan ba halaliyarsa ba ne. Sosai ma kuwa a garin nan, sosai talaka ce wallahi ta mayar, sosai ma kuwa. Kaga tana da wadatar zuciya. Shi yasa kullun ka roki Allah ya baka wadatar zuciya. Shi yasa manzo Allah ya ce laysa al-ghina an kathratil ard. Ba wadata shine mutum ya zama yana da tarin kadarori ba, walakin al-ghina ghinan nafs. Allah ya baka wadatar zuciya. Duk abin da Allah ya baka ya zama zai wadace ka. Ka rayu gwargwadon abin da Ubangiji ya sa a hannunka. Babu ruwanka da kallon wani, babu ruwanka da kallon wance. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi wa yafi kowa mene sai yake cewa wanda ya wadatu daga abin da Allah madaukakin sarki ya bashi. Idan zaka rayu ka dinga daidaita rayuwarka iya abin da Ubangiji ya baka, anan zaka yi bezi rayuwarka, wallahi zaka rayu.
amma lokacin da kake ganin abin da Allah ya baka kai kuma kana so ka rayu sama da abin da Allah ya baka, to ba za ka taɓa dina shan wahala a rayuwarka ba. Ya kamata inda a ce za ka yi cefanen gidanka samunka 3,000 ne, 3,000 za ta ma cefane, kai kuma sai ƙwallafa a ranka sai ka yi cefanen 9,000, ina za a samu cikotan 6,000? In ma a ci bashi, in ma a yi cuta. Haka ne? Mutumin da ya ci 9,000 a gidan shi ya fito ya zauna a karatun nan, da wanda ya ci 3,000 ya fito ya zauna a karatun nan, waye zai gani? Babu. Zai yi yanzu da safe ɗumame na ci. Malam Usman ya karya da kaza da bired da shayi mai kauri, amma iya a baki ne muka bambanta. Lokacin da abin ya shiga ciki da shi duk ɗaya ne mun ƙoshi. Wala Allah ma na wai fina shi rike ciki. Wala Allah. Na? Yawwa wala Allah. Da haka shi dan adam ubangiji ya tsara shi sa malamai suka ce rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi ya koyar da mu rayuwa ka rayu gwargwadon abin da Allah ya baka. In annabi yana da shi naman miya ma tinkiya ake yankawa. A wannan gidan ne da ake yanka naman miya tinkiya kuma ake yin wata biyu ba hura wuta ba. In akwai a ci, idan babu a haƙura. Inda za ka ɗauki rayuwar waye zai saka a damuwa. To waƙala ashabina an amru wattuqa, manzo Allah yakan ce kuma Allah ka ina roƙonka ka bani da kiyaye dokokinka. Attaqwa ka bani dama ya Allah in dinga kiyaye dokokinka, abinda kace nayi ina yi ya Allah gurgurdan iyawata. Fattaqullaha mastata'tum, ku kiyaye dokokin Allah iyaye da za ku yi, abinda kace na bari Allah kuma na bari. حديث 675 حدثنا بيان قال حدثنا يزيد قال حدثنا الجريري عن ثمامة بن حزن قال سمعت شيخا ينادي بأعلى صوته. ثمامة يتشي يا جون متمي ينا شيلا يا دغ مريا ينا cewa اللهم إني أعوذ بك من الشر لا يخلطه شيء. Ya Allah ka tsare ni daga dukkan sharri, kada wani abu ma ya cakuɗe da shi. Ya Allah sharri ka raba ni da shi kakab, ka tsare ni da sharri gaba daya. Allah wannan sharrin kuma kada ma ka bari ya Allah wani abu ya cakuɗe da shi, wannan sharrin ka raba ni da shi gaba daya Allah. Mun faɗa a baya ai cewa akwai sharrin da yakan zo da alkhairi, akwai alkhairin da yakan zo da sharri. Mun faɗa? Wasa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, sharri ne ai, abu ne baka so, aya baka san shi kai ganin ka sharri ne ba, zai yi alkhairi ne. Wasa an tuhibbu shay'an, zai yi ka so wani abu kai kana ganin sa qarara madara alkhairi ne, wa huwa sharrul lakum, alhali sharri ne gare ku. Shi sa Allah ya ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna, Allah ne ya sani ku ba ku sani ba. Daka wani abun yakan zo maka ta fuskar ƙarar zaka na ganin alkhairi ne, amma ƙarƙashinsa wutar da ke ci tafi gobara gidan man fetur, tafi gobara gidan mai. Idan mutum Allah ya jarrabe shi da mace mara kirki zai fi gane wannan karatun. Ka san akwai da take da kyan dan maciji ai, haka ne? A physically a zahiri zaka ganta ga ta nan masha Allah, cikinta H2SO4 ne. Hydrochloric tetragosulfuric acid ne. Sulfuric acid. Wallahi guba ce. Cikinta ya hayyu ya qayyum, guba ce. Amma a zahiri kuma zaka ganta ga ta nan masha Allah. Haka akwai kuɗin da zaka na gani shi a zahiri kuɗi ne, cikinsa inda Allah zai baka guba ce. Allah ya sani yake hana wasu kuɗi fa. Shi yasa manzo Allah ya ce akwai mutanen da Allah ya sani in bai ba su kuɗi ba za a samu damuwa da su, Allah sai ba su kuɗi. Akwai wanda Allah ya sani in ya ba su kuɗi wuta za su tafi, Allah ya hana su kuɗin. Shekuna ɗaya. Me zabi? Astagfirullah. Man bugar? Mana. Akwai wanda wallahi kai ka san in da Allah zai bashi kuɗi, kai ma'ana ka analysis din ka san wannan ya samu kuɗi, ta'asar da yake bai da kuɗi ma ya ƙari. Yau ya samu kuɗi ga mota,
ga kuɗi kama hotel a ƴaƴan mutane sun shiga uku kuma akwai matsala wallahi. To Allah sai ya hana shi, Allah ya mishi alkhairi in ya bashi zai tafi wuta, Allah sai ya hana shi dan ya rayu da talauci dan kare ya sabo ya tafi aljanna. Wani kuma ba a bashi ba zai je practic ma, zai practic Allah zai sai da mamashi yayi kuɗi, zai sai da baban shi. Shekara 3 ko 4 baya ba kun ga wani abu ya faru a wata jiha ba cikin jihohin kudin nan, wani yaro ya je samu boka ya hada baki da boka akan shi kawai kuɗi yake so yi, boka yace sai ya kama masa, yace shine kawai zai yi kuɗi, yace in ka kama mamarka za ka yi kuɗi, za a yanka mamarka a yi tsafi da jininta. Yaron ya je dauko mamarsa, boka ya fi shi hankali. Bokan ne ya kira 'yan sanda ya ce a ina harkar bokanci na ga wanda ya fi ni zafin kai wasu ya kawo na ga wanda ya fi rashin tsoron Allah. Wallahi bokan ne ba da hint ma polisa suka kama shi. He just 19 years 19 man bukar shekara 19 in an ba shi kudin ma mai zai shi kam. Yaro mai shekara 19 ya san daɗin kuɗi ne? To man bukar duk abin da za a mura da kuɗi kana da shekara 19 me za ka yi kamar kuɗin? Babu fa, wallahi babu ba abin da zai mura da kuɗin. To amma kaga da yake babu wadatar zuciya shi yasa ya matsa shi kawai yayi kuɗi. To shi da yake cewa qultu man hadha shaykh, Sumama yake cewa sai na tambaya abokin tafiya na wane ne wannan? Qila Abu Darda. Sai aka ce ai wannan shine sahabin manzon Allah Abu Darda. Abu Darda mijin Ummu Darda, wanda duk hadisan matarsa zaka samu daga bakin shi ne. In ya karanci hadisi bakin manzon Allah sai je karantar da iyalinsa, in ya karanci hadisi bakin manzon Allah sai je karantar da iyalin shi, haka ya rayu. حديث 676 حدثنا عبد الله بن محمد حدثنا أبو عامر قال حدثنا إسرائيل عن مجزأة أنا عبد الله بن أبي أوفى أن النبي كان يقول النبي كان شينا تشيوا اللهم طهرني بالثلج سيتي مزالا سيتي الله كسبتشيني دا كنكرة والبرد da sanyi wal ma'ul barid da ruwa mai sanyi. Abu ɗaya ne annabi dinga maimaitawa ai, kama ya tsahiru thawbu danas min alwasakh, kamar da ake tsaftace tufafi mai datti a raba shi da dattinsa. Malamai suka ce to ai kuma idan muka kula a hankalce, idan yanzu stain ya kama kaya aka yi ya fita ya fita, ai ruwan zafi ake sa masa ya fita. To amma me yasa manzo Allah ya kawo kankara da raba da ruwan sanyi yace kuma a tsaftace shi da shi daga datti? Ibn Taymiyyah an masa wannan tambayar sai ya ce akwai bambanci tsakanin datti wasak da yake kama da tufafinka da kai da jikinka, kuma tsakanin da dattin zunubi. Shi dattin zunubi idan mutum yayi sabon Allah, idan da sauran imanin shi zaka samu ran shi yana baci saboda sabon. Ba yanzu mun faɗi labarin wani mazanaci ba, ai sauran imani sai yake jin wannan ran shi na tafasa, me yasa na saba Allah nan, me yasa nayi kazan nan. Imani ya sa zuciyar na tafasa ta dau zafi so ta yi sabon Allah. Abin da yayi zafi idan ana so a kawo shi equilibrium mai sanyi za a zuba masa. To shi zafin zunubi sanyi yake bukata, an gane sannan? Amma shi datti haka shi kuma yana bukatan zafi ne. Da aka sa manzo Allah ya ce tunda dattin zunubi ne, shi dattin zunubi zafi yake da shi, yasa manzo Allah ya ce Allah ka tsaftace ni da kankara, ka tsaftace ni da raba da ruwa mai sanyi. Physically kuma malamai suka ce a aikace ma, practically suka ce idan ka samu stain ya taba tufafi, in aka yi fita suka ce ka dauko kankara ka daura a wajen kanta liki ta nakar da wannan stain din. A zahiri ma mu ma bar wancan fahimtar Ibn Taymiyyah din, a zahiri ma idan yanzu ka samu stain da yake fita, an ka dauko kankara ka daura akan wani stain da an yi fita yaki, in ka daura kankara akai zai narka shi. Yanzu misali, bari mu ba misali, idan mace ta al'ada, ai jinin ya taba tufafin su yana wahala fita ai, za ga akwai stain. Idan mace ta dauko kankara ta daura akan inda tufafin ta taba na wannan jinin al'adar, lokacin da karan za ta narke za a nemi wannan stain din a rasa. Da kankara tana da property sosai na dissolving din stains. Kankara zai tashi, masha Allah.
Allahumma rabbana lakal hamd. Manzo Allah sai ya ce ya Allah mere nan mu godiya ta tabbata ga Allah, ta tabbata gare ka. Ba fa dole gode wa Allah fa. Bawa ya gode wa Allah na sha faɗa dole ne. Ba wai kana so gode Allah baka so garo dolen ka ne sai ka gode wa Allah dan wa in ta'uddu ni'matallahi irin ni'imar da Allah ya ma kai suka irga ne? Kai suka irga ne? Kana kallo ya hana wasu gani, kana ji ya hana wasu ji. Bai wuce wata Jun ba haka, wallahi wani yaro lafiya kalwai tashi da safe. Bawa shi ta mun waya, lafiya kalwai tashi da safe ya je sallan asuba ya dawo. Ina irin dan baccin bayan sallar asuban nan, wallahi daga wannan baccin Allah ya dauki masa idanu guda biyu. Ha, ya tashi kaman wasa ya farka sai ya ga baya gani. Sai ya ce to ka san wani lokacin ka farka zaka miyan ka dan kwanta a duwa zaka dan ga dirim haka sai ki tsamanin wannan ne fa. Wallahi sai ga abin da gaske ne. Ya kira mahaifiyarsa ta zo ya ce mata ga idan abu dan waral. Ya ce wallahi baya gani. Ta ce masa ni fa abokiyar wasan ka bace. Ya ce wallahi ba magana abokiyar wasan, wallahi ba na gani. Ka san zaka irin gwada mutum ai sai dai kamar ta ka masa mari haka sai dai kan a tsaye ta gane to baya gani. Abinka da mata sai kuka. Waye ga dama? Habba kai ya barka da naka kana kallo. Wallahi alazim saboda ubangiji ya nuna wa yaron nan mulkin sa. So ga ya mun nace ku ta masa addu'a. A nemi ruwa a karanta suratul Fatiha, mu'awwizatayn, ayatul kursi, a dinga ta wanke mar idan. Ayoyi ne ai masu albarka da duk ciwo suna warkarwa. Wallahi ubangiji haka ya haramta wa yaron kallo sai da sati baya kallo san Allah ya bude masa idan. Tunda ya bude? Gaskiya. Wallahi sai na ƙara jin tsoron Allah. Hancin shi. Ya makance ya hayyu ya qayyum. Zai ciwon kai sai irin ya bude. La ilaha illallah. To da kai Allah ya maka nimar gani fa. Allah ya maka nimar ji. Kana dan abu. Na ga muku mutumin da bakin shi yake ga mu. Yace shi da madaci da Coca-Cola da Fanta da zuma duk abu ne a wajensa da ruwa ba bambanci. Bakin shi baya jin shi kome abin nan tasteless ne a wajen shi. In ka bashi zuma kaman ka bashi ruwa. In ka bashi madaci flagyl, tauna flagyl yake karas ya haɗe abinsa. Baya jin komai. Akwai almajirin gidanmu da muka yi da in za ka watsa mai turare drum a hancinsa wallahi ba abin da zai ji. Baya jin kanshi, baya jin wayi, baya jin komai. In ya shiga bayan gida dan ya ji wayi sai sa kanshi a shadda. Baya jin shi kuma haka Allah ya shi kai fa Allah ya baka dama ka ji kanshi. Tafiyan nan Allah ya hana wasu kai ya baka kafa. Hannun nan Allah ya baka lafiyar da kake gada ita Allah ya hana yanzu wani yana cin asibiti a kwance. Mu gashi mu muna nan da lafiyar mu. Da haka sai kana ganin Allah ya maka lafi din ba kuɗi ba. Matsalar ka Allah bai bani kuɗi ba, Allah ya bani kuɗi ba. Allah ya baka abin da in ya baka kuɗin ya karɓi wannan kuɗin ba zai maka maganin sa ba. Ka je Aminity mana. Ka je Aminity. Ka je sabon Aminity ka gani. Ka ga mutumin da idan aka tashi kawo masa abinci, motocin da ake ka abinci ma masu ka abinci ma ya kai mota 3 da masu zuwa dubiya. Ya tara kuɗi kaman ba gobe. Wallahi alazim amma ubangiji ya hana shi lafiya. In zai ba da abin da ya mallaka Allah ya bashi lafiya Allah zai bashi amma Allah ya ce kwalelansa. Kuma amma mai gadin gidansa yana nan kaman zai ci babu saboda ƙarfi. Bai da kolera sai wata ya kare a bashi 30,000. Ya sosai ya yi gwamna Gongola State sosai na san gashi yanzu yana nan akan wani mashin ne malam an sa kawai yana zaune haka ba iya komai in za a motsa da shi sai dai a danna remote control wannan akan yi da shi
ga dukiyar ba ba to ka gani yanzu kai Allah kai kuma kai shi abin da wani ya tara yana ganin da zaka bashi naka lafiyar yanzu zaka samu wani soko fa a ce misali inda zai yi a ba ka kudin wani ka bashi lafiyar ka sai ce wallahi na yadda babu duk sun mutu ma ai to shi yasa manzo Allah yake cewa Allah lakal hamd Allah godiya ta tabbata gare ka mil'us sama'i Allah godiyan nan cikin sammai da cikin kasai da wannan yasa malamai suka ce a kiyama duk ayyukanka Allah zai musu gangan jiki ne abin da kake yi sallarka azuminka tasbihinka karatun kwaninka Allah zai musu gangan jiki sai Allah ya cika sama da su ya cika ƙasa da su wa bil ma shita min shay'in ba'd Allah da ma cikin abin da ka so bayan samman bayan ƙasan Allah godiya tabbata gare ka cikin wannan kai ne kake ganin daga kasai sai sammai kana ganin daga nan halittun Allah sun kai annabi ya nuna mana nan cewa akwai wasu ababai bayan sammai bayan kasai da in ba haka manzo Allah ba zai ce Allah kuma da cikon wasu ababai ma bayan sammai da kasan ba akwai kinan bayan sammai bayan kasai akwai wasu ababan daban Allah su ma zai cika maka su menene ba mu sani ba amma Allah ya san su ai ba wanda ya san halittun Allah sai shi ba wanda ya san su yanzu mai wa idan muka je kiyama aka dan kace abin da ka so sai kace kana so ayi shawagi da kai kaga sammai gaba daya Allah ya ce da kun fiha ma tashna anfusukum wa la kun fiha ma taddu da abin da ka so a maka yi sai a daura kawai sai ayi shawagi da kai ba wani jirgi fa kawai ubangiji zai ce kai ayi shawagi da kai kawai sai ganga kana a sama ta daya an shawagi da kai sama ta biyu kace to ya Allah bayan samman nan Allah a ko su halittunka da ba ina so in gani Allah wanda ke sarki zai kai ka Allah zai kai ka duk abin da ka nema aljanna Allah zai baka babu wani abin da zaka nema Allah madaukin sarki ba zai baka ba da haka idan ka so ga wasu halittun ma bayan samai da ƙasa dukka zaka gani a gidan aljanna to sai mu tashi hadisi 677 ba insha Allah Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin